komo gida la'asar ta yi sosai, rana ta kusa faduwa. Ya shiga da kyauta gida ya kulle shi, daren nan ko abinci ya hana masa. Gari na wayewa ya sa yaransa ya tafi ya kira Malam Sambo. Da ya zo ya shiga gida ya taso kyauta gaba ya kashi wurin malam ya ce, gashi nan ni da ya gagare ni. Idan na bashi tare da ni wata rana zahure zai sa kashe shi. Tafi da shi ka sa amari, kada a kwance shi sai ya sauka. Kai ko ya sauka ma sai na ga halinsa ya sake. Kada ka raga masa komai, abin da duk yara ke sashi kada ka dubo wai dan yana dana. Malam ya ce to abin dai ya bada mamaki. Yaro wanda babu wanda ake so da gani kamar sa, kashi da karatu ga ladabi ga kowa, sa ɗaya lalace. Allah ya mana taimako. Ya tafi da kyauta ya buga masa mari. Yana karatu ya damu dukkan ƴan makaranta da malamin ba su da iko su ajiye komai sai ya kawar. Haka dai misalin shekara guda har ya kusa saukewa. Ran nan Malam Sambo ya ce su tafi su yo ciyawar jinka. Suka tafi, ana tafi yara suna taimaka shekkenci da ba. Da suka kai kowa yana ta yanka ciyawa, sai kyauta ya rabu da sauran yara ya tafi can. Ya ɗauki laujansa da duwatsu ya dubi mari ya ta bugawa har ya buɗe. Ya share wuri ya rubutu da hannu ya ce, Malam, ga ƙarafanka nan ka san wanda za ka sa masa bani ba. Ya kawo mari da lauje ya ajiye tafiyarsa. Yara suka gama ciyawa, kowa ya ɗaura ba ga kyauta ba. Babban su ya zuba yara suka watsu cikin jeji suna neman sa, ba su gan shi ba. Sai wani yaro ya zo ya ga mari da lauje a kai. Ya ɗauka ya karanta abin da aka rubuta. Ya mai da su ya ajiye kira sauran yara suka gani, aka komo aka ga Malam Sambo. Nan da na yi tafi wurin Malam Shehu da ɓacin rai ce, na zo ne ya shaida maka yaro na aike su ciyawa tare da yara ya gudu. Malam Shehu ya ce shiru, abin da ake gudu ya auku malam. Yanzu na rabu da yaran nan kenan. Na sani ko da Allah zai nufin ganshi sai da bakin ciki da kunya. Ya kenan. Kyauta ko ya mika cikin duniya abinsa. Uban ya sa aka ta neman sa ko labari ba ji ba. Sai ya hakuri ya ce na sani lalle idan ba mutuwa yi ba. Ina zaune a zo min da labarin wani mugun abin da yi. Kyauta ya taya wace a wacan saharan nan Allah ya kai shi wani gari babba kamar Galma. Tsakanin garin kuwa da hanyar jirgi bai cika nisa ba. Da ya tafi ya samu ƴar ƙwarya, idan yamma ta ya shiga gari yana bara. Da safe idan ya samu tallaye, in ya tafi wani lokaci ya cinye kuɗin a kawo shi a bubbuge shi a sake shi. Rannan ya tafi wurin wani akawun kanti, ya ce masa yana so ya zauna tare da shi, rika ɗiba matarsa ruwa ya masa aiki. Akawun da ya ganshi wayayyen yaro ne, gashi kuma da kyau. Ya ce zai yi shawara da uwar gida, idan ta yadda zai ɗauke shi kullum ya zo. Rannan sai akawu ya ce shikenan ka komo gidana ka zauna. Akawun ya tambaye shi na garin ku. Ya ce garin mu da nisa, ni ma ban sani ba. Gama ni tun na karami iyayena suka mutu, aka ba da ni goyo ga kakata. Ita kuma ta mutu a wani gari. Shi yasa nake yawace na. Yana nan gidan akawun matarsa da shi duk suka amince da shi. Sai ya shiga kanti lokacin da yake so. Idan akawu za shi gida cin abinci, sai ya bar shi tsaron kanti. Kyauta kuma sai ya taba halinsa amma da wayo ba yadda za a gane ba. Ana nan sai ce da akawu, na ji barguna da ƴan bazuma suna ciwa a samu. Ya kamata ka bani tafi. Wataƙila ma karo. Idan na sayar kuma in yo gyada. Akawu ya ce to gobe idan jirgi ya zo zan auna maka waɗansu hajjoji ka tafi. Zan kuma baka kuɗi. Yayi ta murna. Tun da yamma ya shirya masa kaya na wajen fan 20. Da safe ya kawo kuɗi fan 10 ya bashi. Ya ce rika sayan gyada da su kafin ya sayar da hajjar. Ya sa masa kaya a jirgi. Da bata kyauta kuɗin nan fan 10 su ya fara sa musu sanda ya rafke. Waɗanda kuma ya samu na hajja ya kashe bai sai komai ba. Shiru a kawo bai ji motsinsa ba. Sai ta da wani yaron sa ya tafi ga abin da kyauta yake ciki. Ka san duniya idan mutum yana da samu baya rasa masoya. Sai wani ya riga yaron a kawo ya tafi ga kyauta, a kawo yana aikowa caje kaya. Da kyauta ya ji haka nan sauran kayan da ke tare da shi zai boye. Ya sa wa ɗakin da yake kwana wuta ya koma ya tulu. Da yaron a kawo ya zo iske kyauta, ba shi da komai ko riga ma sai yar tsumma. Ya tambaye shi na kaya. Yace kaya wuta ta cinye, kuɗi kuma an mun sata. Yaron a kawo bai ce masa komai ba, sai koma ya shaida mai gidansa. Nan da nan a kawo ya sake aikawa a yi rahotonsa. Aka ji kuɗi ya kashe ne, ɗaki kuma shi ya sa wuta da hannunsa. Da yaro ya sake komowa ya shaida masa, sai ya ƙara kyauta gidan sarki. Aka sa nan da nan aka tafi aka zo da shi. Sarki ya bi magana duka ya iske kyauta ya tabbata mugun yaro. Ya tambaye shi garin sa, yace shi mutumin Galma ne, cikin Galma kuwa dan Malam Shehu.
sarki ya ce Allah wadanka ka zama dan banza ko da na samu labarinka. Nan da ne rubuta takarda ya aika Galma sheda ubansa ga ɗansa an kama shi yayi zamba yazo. Da aka zo ta takarda malam Shehu ya karanta sai ya fada cikin gida da hasala da bacin rai. Ko da ma na sani ba zan ga yaron nan ba sai da wani bakin ciki. Ran ne ya shiri ya dauki kudin da zai biya da kuma tufafi da kudi domin ya rarrashe shi komo gida. Kwanci tashi har suka kai garin. Sarki ya sa aka saukar da shi. Da gari ya waye aka fito da kyauta daga matsara. Malam Shehu ya tafi aka mai da magana. Sa'annan sarki ya ce to Malam Shehu shekarun danka nawa? Yace ran sarki ya dade shekarunsa 14 da wata 3. Sarki ya ce bisa ga shari'a bai balaga ba. Shari'a ba ta daure shi ba amma kai ne mai lamunin sa. Kudin nan da ya ci na akawo zaka biya. Bayan ka biya za mu baka danka zaka tafi da shi gida ka lura da shi. Domin ko idan baka iya ba wahala wata kare tare da kai ba. Malam Shehu ya biya yawa sarki godiya ya tashi da kyauta suka koma masauki. Kwana yana rarrashin sai daina halinsa. Ba irin abin da bai ce zai bashi ba idan sun koma gida ya saki halinsa. Cikin daren ne ya kawo girkin nufe da wandan zina da rawani ya bashi. Kyautai masa alƙawari idan sun koma gida zai zama yaron kirki ba zai ƙara halinsa ba. Gari ya waye Malam Shehu ya tafi sallami sarki suka mika da shi da yaransa da ɗansa. Kwanci tashi sai da ya rage zango ɗaya su kai Galma. Tun dare yayi kafa duk ta dauke suna kwance sai Kyauta ya shiga ɗakin da ubansa yake kwance ya dauke masa kuɗi da tufafi ya gudu. Da gari ya waye shiru bai ga Kyauta ba. Ya duba babu riguna babu kuɗi ya kira yaron sai ya ce masa an yi min sata ina yaron nan? Yace tun dare rabuwan mu da shi ya faɗa min za shi yawo cikin gari muka tafi tare amma ni na riga shi komowa. Malam Shehu ya salati ya sanar da ubangiji ya rasa abin da zai ce. Haka ne mu yaro ƙasa da bisa cikin gari ba a ganshi ba. Malam Shehu ya hau ya koma gida cikin bakin ciki da ya rude ya rasa abin da yake ciki. Ya baza yaransa ko ina suna neman Kyauta wata da watanni ba su da labarin sa ba suka komo. Ashe da Kyauta ya gudu bai zame ko ina ba sai Kano. Ya kadar da abin da ya kwashe na ubansa sarai ya sayar da rigar da ubansa ya bashi da wandan ya tushe kuɗin ya zaman sa ya ta sace har aka dade. Wata rana da dare bayan an yi bacci an yi oda sai ya fita yawan bida. Ya zo wani gida ya shiga kenan ashe yan gadi suna ganin sa. Sai da suka bari ya shiga sa'annan suka tafi suka kirawo waɗansu mutum biyu. Suka yi su biyar. Kowanne ɗaya tsaya kusurwa. Ɗaya ya shiga gida ya tada yaron mai gida ya ce yanzu muka ga barawo ya shiga gidan nan. Shiga ka tada mai gidan. Yaro ya shiga kenan sai suka karo da Kyauta. Yayyo kayan mata da zannuwa daure cikin zani ya dauko. Sai yaron ya kama shi ya ce barawo. Kyauta ya jefar da kaya. Nan da nan an gadi suka shigo suka kama shi. Cikin dare aka tafi da shi gidan sarkin gadi da kayansa ya kwana. Da gari ya waye aka kai shi gidan alƙali aka daure shi shekara 2. A kwana a tashi ran na wani bakano ya zo da kaya sauka gidan Malam Shehu. Ana cikin tada sai ya ce Kano dai barayi sun ta san mana. Bai fota shi da ba aka kama wani yaro mai kama kaza ya shiga gidan wani ya kwaso kayan matansa. Aka bashi odar shekara 2. Da Malam Shehu ya ji irin kwatancin da bakano yayi a ransa ya ce lalle yaron nan da kyar zai rasa kasancewa dana ne. Sai kira wanda daga cikin yaransa wanda ya yarda da shi ya ce masa ka gani yanzu tsakanina da mutanen gari sai ta fata baki kadai. Kaga na zama abin dariya da ba a ga kowa sabili da yaron nan. Ina so ka zo ka tafi Kano zan baka kayan sayarwa ka tafi ka zauna can. Ka rika lura da kyau da kuma tambaya a hankali watakila Allah zai saka ga yaron nan cikin fursuna. In ka ganshi ka aiko min da takarda in sani. Yaron ya ce to Allah ya sa in ganshi.